Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a nan sana'a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, to wannan runduna ce guda wadda mace ce shugabar wannan runduna, amma fa runduna ce da waɗanda ake zargi da sata. Mun samu ƙorafe-ƙorafe da yawa daga gidajen matan aure, daga mazajensu da kuma wasu matan auren akan cewa an shiga gidansu an musu sata. Akwai wata matashiya ta shiga ko ta ce za ta yi siyayya ko wani an makamancin haka, sai ta yi sata, wato ta ɗauke musu musamman waya ta fita daga gidan. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin duk inda wannan matashiya take wato a kamo ta, wanda kuma bayan sun je unguwa uku an yi wannan abu a 'yan sanda na Zaria Road a ƙarƙashin jagorancin DPO CSP Abubakar Safana aka kai ga nasarar kama wannan matashiya da kuke ganin ta daga farko. Bayan an kama ta, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da ita babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bamfai, wanda daga baya kuma aka kama waɗannan matasa da kuke gani guda hudu, wato a nan babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bamfai, wanda kuma an kama su ne wanda daga wanda suke fita aikin tare na satar, sai kuma wanda suke siyan kayan satar, da kuma wanda yake karba a wurin ta ya siyar. To nan da kuke gani gaba daya ga su nan dukan nan muna da mata guda 21 wanda suka zo, ba fa biki suka zo Bamfai ba ko wani abu, duka sun zo ne da korafi irin wannan na kan cewa wato wannan matashiya sun gane ta, ita ce ta shiga gidansu ta musu wannan sata. Amma dai bara na dan tambaye su kuji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Me ya faru da ku ne gaba daya? Gidajen mu take shiga take sace mana wayo. To ku dai ga ta gaishe bara me ke tun daga ake a kusa. Gidana ta shiga dake unguwar Kurna ta dauke min waya ta iPhone 12 Pro Max, sannan da na kira ta buƙaci in ba ta 100 za ta ban ba 100 ba waya. Kin ba da 100 kuma? Na ba da 100. Wace ce? Shamsiya ga ta nan. O kin gane ta? Na gane ta. To ina wannan mutumin? Kai kuma a takaice me ya faru da kai? To suna na Sunusi Ibrahim Goran Dutse na Reka. Ta shiga gidana ta ce ina mata gidan. Mata gidan ba ta nan. To akwai yarinya ta ce ta kama ta ruwa. To sai ta ɗebi iPhone guda biyu ta fita. Kafin ta zo ta shiga a daidaita sau ta gudu. Ita wa kenan? Ita Shamsiya. Yanzu waye gane ta? Akwai yaro a waje. To shi ne gane ta. Kun ji dai abubuwan da suka faɗa, amma dai ga ta za ku ji daga bakin ta. Yanzu haka dai ga mutane 21 nan, wanda kuma mun tabbatar da cewa daga rahotannin da muka samu a baya mutane da yawa za su iya zuwa. Kallo ni nan. Me sunanki? Shamsiya. Ke magana zaki min da karfi. Shamsiya. Shamsiyawa. Yusuf Adam. Shekarunki nawa? 19. Unguwa? Brigade. Kin ji abubuwan da matan nan suka faɗa? Da wancan mutumin. Me gaskiyar abun? Haka ne. Haka ne. Me kika yi? Ga mana abin da kika. Sata. To ga mana da ke satan. Kawai zan je siyan abu ne, in na ga waya sai na dauka. Dama kin san ana siyar da abu a gidan ne? To yanzu misali kin wani unguwanni da wani unguwanni kika fi zuwa? Gaskiya ban san sunan unguwan nan ba, sai dai aka yi. Ke ina ce? Brigade. Kin yi kamar shekara nawa kina wannan abun? Ban yi shekara ba. Na? Ban yi shekara. Zai wata nawa? Gaskiya zai yi wata 6 ko 7. Kamar a takaice to kin samu wayoyi sun kai nawa? Gaskiya za su yi 20. Ya yake da su? Siyarwa nake. Wa yake bawa? Abba. Ya kuke da shi? Kawai ina siyan mai. To me kike yi da kuɗin? Kayan shaye-shaye nake siya. Kamar me da me da me? Syrup. Wani iri? Syrup. Sai me? Suke nan. Suna? Sunana Alhassan Tahir. Unguwa? Gama. To ka ji abin da ta faɗa? Naji. Me da me kake sha? Ba komai. Ya kuke da ita? Waya take kawo min nake siya. Ta kawo ma wayoyi sun kai nawa? Wayoyin da ta kawo min ne gaskiya wanda na sani guda 10 ne kawai. Kun kai wata nawa ko shekara nawa kuna tare da ita? Ana wannan abu. Ba mu daɗe da ita ba. Wata nawa? Fi wata 2 ba ni a tsare. Suna? Idris. Kai mun magana da ƙarfin kanku. Ko bata sake ka bane? Me da kake sha? Idris ba, ina shan taba. Wace irin taba? Taba Wiwi kake sha? To ba mu labari, kai me kake yi? Ni direban Arewa Sau ne. Idan ta gida ta dauko waya za ta zo ta hau baburi na. Idan irin an biyo ta za ta ce in ja baburi na in mu tafi a guje. In kuma ba a biyo ta ba za ta ce mu tafi ma a hankali. Ka san abin da take ma? Na san. Kamar nawa take baka an yi? Har dare mu kai da ita tana ban 20,000. In kuma rabu rana muka da ita tana ban 10,000 ko 10,000. Kun kai tsawon wani lokaci kuna a wannan tare? Gaskiya duka ba mu dade da ita ba, muna abun tare da ita.
Suna? Abdulmajid. Kai, suna? Abdulmajid Haruna. Shekaru? 27. Unguwa? Kama. Kai kuma me kai? Nuno min nan. Waya abba yake bani amma ban san sata bane. Kai ba Allah. Ina abban? Kasan. Da nasibe yake kama da kwalaye? Wani lokaci zai ce bai kawo min kwali ko da sai. Nawa kake siya? To yadda Yanzu waya nawa aka samu a wurinka? guda shi daga sana. Kun ji dai ko? Kai me kai? Ni suna na Salim Awal. Na. Classmate dina ne ya kirawo ya tura mun. Waye classmate naka a ciki? Abba. Wannan me dai sau? A wannan. Wancan na farko? Ya tura min 100 kuma ce min ya abokinsa ne zai tura mai. To, kamar yadda kuka ji dai gaba ɗaya suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna amfani da wannan dama mu ja hankali al'umma ana kula musamman irin waɗannan mata da suke shiga irin waɗannan gidaje wanda kuma daga baya sai ka ji an ce an yi sata, ana kula da su sosai. Duk wanda ya gane wannan ko wani a cikin su ko ita wannan, kai tsaye za ku iya kiran mai binciken a lambar waya kamar haka 0800 3261 7800. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Da zarar an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Kaga sharrin fa kwaya kenan. Duk shaye-shaye ne yake kaita.